بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yawa musulmai barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lahiya insha Allah da yadda Allah kamar yadda muka ce muku wani darsi wanda muka yi baya jayawa yadda za ka ja harufa to yanzu za mu karanta yadda za ka ja su tare da wasali sama biyu da kuma wasali ƙasa gaba ɗaya za mu karanta yadda za ka ja harafi wasali sama da kuma wasali ƙasa za mu karanta shi da kuma wasali biyu na sama yadda za ka haɗa su. Sai mu ce maka alif da wasali sama a ya ja ya ja alif, mim da wasali ƙasa mi, sannan mu ce nun da wasali biyu sama nan, haka kenan. Amma in kana so ka karanta su da larabci sai ka ce alif maftuha a, mada alif a, alif mim maksura mi, nun fatahatain nan, a mi nan, ba maftuha ba, mada alif ba, hamza maksura i, sin fatahatain san, ba i san. Wannan misali kenan. To sai mu karanta su ɗaiɗai alif bawu dan da muka karanta da farko har ƙarshen su. Sai ka ce tabi'an, fabitan, jahilan. Ka gani na farko alif, sannan ba, sannan ta, sannan fa, sannan ja. Harufan nan dai su aka yi ja guda kamar yadda ka sani karatunmu na baya alif ba ta fa jim suna. Hamidan wajen ha kenan, khalidan kha wajen khawun kenan, dafi'an zakiran raki'an zahidan sajidan syakiran sabiran dhaminan. To sannan mu koma baya mu tadda mu gani hamidan khalidan dafi'an zakiran raki'an zahidan sajidan shakiran sabiran dhaminan ضائعا ظالما عابدا غالبا فاسدا قاصدا كاتبا لاعبا مانعا ناجيا واهيا هاديا yajiyan.
assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Anan za mu tsaya sai Allah ya kamo wani lokaci.